Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje da ya je sulhunta da jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa Rabi Musa Kwankwaso da sauran dukkan wanda ke shirye ya shiga cikin jam'iyyar ta APC. Tinubu ya bayyana haka ne yayin wata tattaunawa da jagororin jam'iyyar APC a jihar Kano bayan hukuncin kotun koli da ya tabbatar da nasarar Abba Kabir Yusuf a matsayin zababben gwamnan jihar Kano. Shugaban ƙasar ya yi kira ga dukkan masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a jihar Kano da su shiga tattaunawa da kowane mutum ko ƙungiya ko kuma jam'iyyar siyasa da suka shirya shiga cikin jam'iyyar ta APC domin samun haɗin kai da ci gaba na jam'iyyar da kuma jihar Kano. Umarnin shugaban ƙasar da ya sanya kaɗuwa ga dukkanin masu ruwa da tsaki da jagororin jam'iyyar APC a jihar Kano yayin tattaunawar lokacin da shugaban ƙasar ya bayyana wannan bukata. Shugaban ƙasar dai ya nuna ɓacin ransa kan kiran da wani jigo a jam'iyyar ta APC ya yi na naɗa ɗan takarar gwamnan Kano na jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wani mukami a gwamnatin tarayya, inda fuskokin shugaban ƙasar suka nuna ɓacin ransa kan wannan. Jaridar intanet ta Politics Digest ta ce bayanan da ta tattara sun nuna cewa tuni ma aka miƙa bukata ga dukkanin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar NNPP da suka hada da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf na bukatar su shigo cikin jam'iyyar ta APC. Sai dai jaridar ta ce 'ya'yan jam'iyyar ta NNPP sun ce a basu lokaci domin tattaunawa da jagoran su Sanata Rabi Musa Kwankwaso. Jaridar ta Politics Digest ta ce an baiwa jam'iyyar ta NNPP kaso 50 cikin 100 na shugabancin jam'iyyar daga matakin mazaɓu da ƙananan hukumomi har zuwa matakin jiha. Har zuwa matakin jiha idan suka koma cikin jam'iyyar ta APC. Haka kuma an buƙaci gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ba da ƙarin mutane da yake son a naɗa su mukami a cikin jam'iyyar ta APC. Sai dai jaridar ta ce har yanzu babu tabbaci ko gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf da ubangidansa na siyasa Rabi Musa Kwankwaso za su amince da wannan bukata. Daga cikin dai waɗanda suka halarci ganawa da shugaban ƙasar akwai mataimakin shugaban majalisar dattawa kuma wakilin Kano ta Arewa, Sanata Barau Jibrin da kuma ɗan takarar gwamnan Kano na jam'iyyar APC a zaben shekarar 2023 Nasiru Yusuf Gawuna, da kuma ƙaramin ministan gidaje da raya birane Abdullahi Gwarzo, da ƙaramar ministar babban birnin tarayya Abuja Mariya Muhammad Bunkure, da kuma tsohon shugaban masu rinjaye a majalisar wakilai Alasan Ado Doguwa da dai sauransu. Har ila yau dai jaridar ta Politics Digest ta rawaito cewa a wani ci gaban labarin kuma shugaban jam'iyyar ta APC Abdullahi Umar Ganduje da Sanata Barau Jibrin da Nasiru Gawuna da Murtala Siragaru da sauran jagororin jam'iyyar ta APC a jihar Kano sun fara shirye-shirye na sake fasalta jam'iyyar ta APC a jihar Kano. Jaridar ta rawaito wani jigo a jam'iyyar ta APC a Kano ya bayyana cewa jam'iyyar ta APC ta bayyana shirinta na ci gaba da tattaunawa da ɗaiɗaikun mutane, ƙungiyoyi da kuma jam'iyyun siyasa waɗanda suka shirya shiga cikinta domin samun haɗin kai da kuma ci gaba.